Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na 6 a series namu na email address, inda a wannan bidiyo zan nuna mana yadda zamu blocking na email. Ma'ana idan akwai wanda yake turo ma sakonni na batsa ko su sakonni wanda ba su da muhimmanci haka, kana son kai blocking, so akwai yadda za a kai blocking na wannan sakon, yanda idan ya turo ma sakon za nuna cewa an yi blocking. So kai sai abin da zamu yi, za ku shigo cikin email naku kamar haka. Bayan kun shigo za ku duba wane ne kuke so ku blocking na sakon shi. Kai tsaye za ku danna, misali mun danna wannan, muna son blocking na wannan sakon da kuke gani. So abun lura a nan wuri shine akwai ɗan ɗigo-ɗigo uku a sama nan, sannan ga wani a ƙasa. So na ƙasan nan za mu danna. Bayan mun danna shi a nan wuri ga shi nan block, za ka ga sunan username da email ɗin. So kun kalla block sai in danna block. Yana danna block, hakan na nufin na yi blocking na shi. Sannan anan zai nuna mana wannan sakon da kuke gani, be careful with this message, you block da shi. Za ku ga sunan email ɗin a nan wurin kamar yadda kuke gani. So wannan shine hanyar da za ka bi ka yi blocking na email na wanda yake damun ka, ko wanda yake, ko kuma wanda bai da muhimmanci, wanda sakon shi bai da muhimmanci. To idan kuma a ce kana son ka yi unblocking nashi, abun da za ka yi idan kana son ka yi unblocking nashi shine kai tsaye za ka shigo nan wajen kamar haka. Za ka shigo cikin email da ka yi blocking ɗin. So bayan ka shigo cikin email da ka yi blocking ɗin, za ka gani ya nuna ma haka. So ka ga nan wurin unblock sender, sai ka danna, ko kuma ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigo ukun da kake gani, sai ka zo nan wurin gashi nan unblock da hannu. Za ka yi danna wata nan, sannan za ka yi danna wata nan, duka hanya ɗaya ne. So duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.